Amincin Allah ya tabbata a gare ka hubbina. Linzami masarrafin doki, akala, alƙiblar raƙumi, haske, jin daɗin masu kuɗi. Duhu, sabon talaka. Ina fatan kana cikin aminci da salama masoyina. Idanuna ba sa ganin kowace 'ya mace in ba ke ba. Haka zalika, kunnuwana sun kurumce. Ba sa jin sautin wata 'ya mace idan ba take ba. Bugu da ƙari, na killace kalaman bakina a isolation center. Babu wata 'ya mace da nake iya furta ma kalmar so in ba ke ba. Sai dai an samu akasi a wasu zuciyar waninka take so. Wai yanzu dan Allah shirin da za ku yi min kenan. Lokacin da ka shiga gonar tsinkan fure ba kai nadama ba sai yanzu. Haba Hani, muna zaman lafiya a ce har an je asibiti amma ka kasa sanar mu. To kai ya aka yi haka? Shaba, wannan fa al'amarin sosai ne kawai. Sosai ne ko gargaji.